Assalamu alaikum uwa, wannan ne farkon shiga ku channel kin ga namu mai suna Jamilu Mamidu TV. Ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa da zarar mun saki kanan labaran mu kai tsaye ku gane su ba bata lokaci ba. Masu amfani da harshen Faransanci lokacin da ya iso a filin jirgin saman Yamai ya samu tarbe ne daga mataimaki na uku na shugaban majalisar dokokin ƙasar nan. Nasu bangare Prime Minister Uhumudu Muhammadu a ranar yau din ne yayi wata ganawa da 'yan kasuwa a ci gaba da tattaunawar da gwamnatin kasar nan ke yi da su 'yan kasuwan akan yadda za a duba farhawan farashin kayayyakin masarufi daga wannan wuri zuwa wancan, saboda yau da 'yan watanni ake ta tsuwa a cikin kasar nan kan cewa farashin kayayyakin masarufin ya hau. Abokin aikin Bisu Abubakar ya halarci wannan taro ga kuma rahoton da ya hada muna. Wannan taro na yau ya biyo ne bayan wani taro da ya gudana a kwanakin baya inda 'yan kasuwa suka gabatar ma gwamnati waɗansu koke guda 8 da ke ƙara tsadar rayuwa da kuma tsadar kayayyaki a nan ƙasar mu ta Nijar. To akan waɗannan koken ne a taron na yau Firaminista Uhumudu Muhammadu ya yi tsokaci tare da bayanin matakan da gwamnati ta ɗauka domin shafe hawayen 'yan kasuwar saboda su ma daga nasu wajen su sassauta farashin kayayyakin amfanin yau da kullum. Daga cikin rangwamen da gwamnatin ta yi an rage tax na mai da kashi 25 cikin 100 da tax na garin hulawa da kashi 35 cikin 100 da tax din sukari da kashi 15 cikin 100, madara an rage tax dinta da kashi 25 cikin 100, shinkafa ita kuma ba a samu ta tax koda ɗaya ba. Da jin haka 'yan kasuwar da suka wakilci sauran 'yan kasuwa na Nijar a wannan taron gabaki ɗayansu sun nuna farin cikinsu game da wannan matakin da gwamnatin ta ɗauka. Aka rage abubuwa da yawa kuma da kuku zo kuku saurare mu abin ya burge mu, amma wuri guda ne vrema commerçant muke bai shiga mu ba harkan facture certificate nan vrema, saboda me nace misali example yanzu ni ina da masinkin ina garin Marseille in sai da tele 100,000 dole sai na sa 19% safe san 19,000. Kalkan wanda ke kusgare ni bai da masinkin dole za a je a sai gare shi saboda 19 na mutum bai bada ya sai gare ni can zai sa. Ita luwa gaskiya ne an sa luwa a ce kowa daga kasa har sama kowa na da shi, in dai ba haka bane vraiment da sauran mu a diba wannan abin ga patent wanda kuke hodin nan ai mu kuma sabam ce kun ƙara patanti ba, a'a a zancin da kuke sawa suke da wani dubara saboda ba mu yi karatu ba. Misali kai mai biya 60,000 ko 100,000 sa kama 300,000 ka zo kai negotiate ka ba su wani abu a rage ma, shi ne muku ce ba mu yarda da wannan ba. A kawo mutum abin da mutum yake biya. Bayan ya saurari tsokacin 'yan kasuwan da ma waɗansu koke-koken da sun kai na daban da kuma shawarwari, Firaminista Uhumudu Muhammadu ya bayyana manufar gwamnati akan wannan rangwame da ta yi, sannan ya ce suna shirin 'yan kasuwar Nijar gabaki ɗaya da su karya farashin kayayyaki don ragewa talakawa tsadar rayuwa da kuma tsadar kayayyakin da suke fuskanta. Gwamnati ba niyyar shi ba shi kwari 'yan kasuwa, ba niyyar shi ba shi kashe kasuwanci, niyyar shi bunƙasa kasuwanci kuma a yi kasuwanci cikin hayya wadda ya kamata. Niyyar shi a samu mutane masu sayan abinci su saye shi a yan firi normal, shi ne a niyyar gwamnati. Mun san da bana shekara ba ta yi kyawu ba, abinda muka bukata shine kan farashi shi ta hawa, tunda kun gani domin wannan
kuma gwamnati mun kawo namu. Kenan abin da zan cewa shine kurakurai ana iya a samu takure su inda ana tattaunawa. Tun da in ba a tattauna ba a gane matsala, amma in ana tattaunawa sai a gane da lalle wannan wuri mu yi kuskure akwai matsala. To na biyu shine bisa ga shigo abinci da kasashen waje. Lalle mutane sun ka shawara da yawa bisa ga ya kamata a yi yanda abinci zai shigowa da ƙasar waje, kuma waɗansu sun ka shawara bisa ga ya kamata mu ma mu bunƙasa noma ƙasanmu, mu samu abinda muke ɗaukowa da ƙasar waje mu noma shi nan gida. Nan muna da hilin da ana ai masara ga rani kuma ga damana. Muna da hilallakin da ake ai noman shinkawa na rani da na damana. Muna da hilallakin da ya kamata a yi noman haji, a yi noman dawa. Kenan bai kamata ba a ce komi da komi sai da ƙasar waje ne muke kawo shi. Amma bisa ga wannan gwamnati shina nashi kokari. Yanzu kokari wajen ku ne 'yan kasuwa da manoma ya kamata a ce cikin ƙasa kowa sai ce shi kasuwanci za shi, kowa ka gani ne sai ce ma ina da nif, amma ba mai ce ma ina da gona. Kenan kusan da ko wannan ba ta haka nan. Ya kamata wasu suna da nif suna kasuwanci, wasu su yi noma, amma in babu hulɗa haka nan babu wasu su yi noma waɗansu yi wasu activity, kowa dibin na shi ka shi jawo da ƙasar waje akwai matsala. To bisa gare wannan duka muna lissahi. Lalle akwai abubuwa da yawa wanda za ka diba ka gani waɗansu ƙasasai ba haka nan ne ba. Kasuwanci ba shi wa ana yin shi barkatai. Ka zo ka buɗe butiki sai wani shi zaka shi aza tebur bakin kofar butikinka, kun san dai akwai matsala. Kai kana da facture certificate, shi bai da facture certificate. In ka sayo wurin grossist, shi ma shi sayo wurin grossist, ya ne za a yi. To kun gani duka waɗannan matsaloli ne waɗanda ya kamata a diddiba. Na gani mai riki mai tana fama kwarai bisa ga wajen kasuwa. Kullum akwai mutane kwana biyu kuma su komo bisa ga hayya. Ai hayya dubulbuwa don a samu motoci su biya da gudu, amma da ka shigo wajen garan marshe ba ta yi waka wuce, tunda wani ma teburkin shi bisa kwalta ne take. Kun san dai ko wannan ba shi wa bai kamata ba. To shine duka dai waɗannan matsaloli inda ana tattaunawa ana iya cikin kwanciyar hankali a samu a takure su. Daga nasu wajen shugabannin kungiyoyin fararen hula masu kare haƙoƙin jama'a masu amfani da kayayyakin masarufi sun ce wajibi ne ga gwamnati da ta dafa musu domin sa ido sosai da sosai akan wannan rangwame ta yadda za a iya tabbatar da shi hatta ma a wurin masu shaguna da ke cikin unguwanni. Mun ma shugaban gwamnati wannan tambaya mun ce to an muna alkawali albishir, kuma albishirin nan mun gode, amma muna so a ɗauki matakai wanda za a wannan matakai da aka ɗauka shine kamar 'yan kasuwa ƙanana da ke cikin angoyi wani bi suke ce a zancen ba bai shahe su ba. an muka ce musu ai an rage ku farashi abu kaza su ce a zance bai shahe su ba. Kenan in ba a ɗauki matakai ba na yanda za a kula da a hoke bisa wannan zancen to tsugunne bata kare gare mu kenan. Wani irin mataki ya kamata? Ai shine muka ce na zancen control da prix. In ba an maido shi ba da wuya kwalliya ta biya kudin sabili. Paske duk matsalar rishin kamar ma'aikata da ke kula ko ta tsawata an yi ba daidai. Ta bibiyar farashi in babu ita kenan matsalar tana nan kullum. Ka gane ku? Shi yasa muka ce ma Prime Minister mun ji daɗin abin da ya waɗi, amma muna so a ɗauki matakai
na abi abin nan so da gawa ko wani kamfani ne ko wata direction ce tunda akwai ta ba zancen babu ta ne tana akwai ta a warhudo ta kuma a ƙara mata ƙarfi da yi aikinta wanda ya kamata ta yi. Banda wannan kokari na wannan rangwame da yi ma 'yan kasuwa, gwamnati a ƙarƙashin umarnin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum kamar yadda kuka sani ya samu ƙaddamar da tsarin nan na rarraba cimaka ire-iren su hatsi, dawa da masara kyauta zuwa ga talakawan da ke cikin tsanani, sannan kuma ya sayar da ita a farashi mai rahusa arhakacab ga masu ɗan ƙaramin ƙarhi. Tsarin da ba shakka zai ba da gudunmawa sosai wajen karya tsadar cimaka a kasuwannin ƙasar nan baki ɗaya. Tsarin da a yanzu haka ma gwamnati ke ci gaba da ƙara tsokarsa ta hanyar sayan waɗansu cimaka linkin balinki da ake turawa a sassa daban-daban na ƙasar nan kamar yadda ministan kasuwanci Alkashi Alhada ya shaida muna a ƙarshen wannan taron. Ƙungiyar matan soja Zaruma na ci gaba da kafa rassanta a sassa daban-daban na ƙasar nan. Reshe na baya-bayan nan da ƙungiyar ta buɗa shine na matan sojan rundunar Tiliya a cikin jihar Tawa, bikin da aka yi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Abdurrahman Isaka ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Tawa. Wannan kwamitin da an ka girka Zaruma zai tallafa ma matan sozawa ya ba su damar yin ayyuka na sarrafe-sarrafe iri-iri domin ci gaban rayuwarsu ta yau da kullum. Bayan wannan kwamitin ya girku dangalgal jihar Difa da Yamai sai ga su sun iso Tiliya. Ga ƙarin bayani ɗaya daga cikin matan wannan ƙungiya Zaruma ta ƙasa. Ita cooperative kin nan menene ma'anarta? Soji da matansu suna nesa, wasu suna nesa ba su samun kayan abun daɗa da rayuwa, sai aka ce to kenan kuɗin da suke da kes cikin kes da wanda Zaruma take da tallahin da muka samu wajen chef d'état major da ministre la défense, tallahin nan muka gama aka yi lissahin su aka yi kasahi, kowace kwamfani aka aika mata nata kaso. Kenan kun ga an yi formation, wannan kuɗi da aka aika muku ku sai kaya ku sarrafa sai a yi lansama a yi ta juyawa. Ita cooperative in an sarrafa kayan nan su ne za a sa cikin fuwaye. Kaga akwai kayan miya ya zuzuka, akwai bisap nan ga azumi na tahowa, bisap kular iri-iri, akwai daudawa, akwai kai da kayan miya duk da ka sani, ga turaren wuta, ga savon likid, ga savon wannan kabakoro wanda da in an katse hanya yan abijan su kawowa sai a yi ta didima sai an nemi omo. Yanzu matan soji suna yin shi, kai an koya musu kaya iri sai rakuwa. Shi ko menene ma'ana koya musu kinnan? Saboda kaga an ta yi retreat babu sana'a, mata ba su iya komi ba, don aka ce an koya musu wannan sana'a. In suka yi, in suka saida da shi za su rika caccabtawa. In retreat ka tahi kahin wata 3 a bada pension da sana'a ka kahu da kanka. In mutuwa ya miji da wannan sana'a ka ci da marayunka har kahin pension take zuwa. To ka gani wannan muhimmin abu ne wanda mata da wasu suna ɗari yanzu kowa ne yayi adire, kowa yana so a koya mishi wannan. Shine don kuma harin deplasama kinnan da ake yi wuri ana wannan lansama. Kuma muna so hallo tahiya a fara pisciculture, kiwon kihi. Dan dukkan le region Elwanye la basu da kaji manuhar wannan tsari na cooperative a travers Zaruma da anan. Babbar tawaga ta kumshi uwar gidan shugaban hafsan sojoji na ƙasa, akwai magatakardan ofishin ministan tsaro na ƙasar nan tamu da manyan wakilan jama'an tsaro sojoji, akwai hadda na ƙasa Jamus. A cikin jawaban ɗaya bayan ɗaya, Lieutenant Colonel Abdu Suleiman Sise, shugaban rundunar sozawa mai lamba 43 ta Tiliya da jami'an likita Lieutenant Colonel Madam Sise Habibatu sun yabi wannan sabon tsari sosai wanda zai taimaka ma matan sozawa su amfana da shi, ballantana marayu da ake bari. Matan sun gudanar da ziyarce-ziyarce a inda ake sarrafa ruwan fiya wata da wurin da ake kiwon kaji wajen su guda 600. A ƙarshe matan sozawan sun cashe ayarsu a cikin raye-raye da wake-wake tare da shahararren mawaƙin nan Sani Mai Goshi wanda kowa ya san shi cikin ƙasar Niger.
To masu kallon sauraren mu gwargwadon abin da za mu iya gabatar muku da shi kenan a cikin shirin namu na maraicen yau, a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran nake muku fata alheri mu huta lafiya sai an ji ku.